أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار نعوذ بالله من النار godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki ya kamu wannan lokaci mai tarin albarka a cikin wannan masallaci mai tarin albarka masallacin juma'a na GRA dake nan cikin garin Katsina wanda ke bisa kan hanyar WTC road wanda ke makwabtaka da gidan dawa a cikin wannan gari namu na Katsina a wannan jaha tamu ta Katsina wanda ke cikin ƙasar Najeriya muna roƙon Allah ya sanya zaman lafiya da aminci da walwala da kwanciyar hankali a cikin wannan jaha tamu da wannan gari namu da arewacin ƙasar mu da ƙasar mu baki daya Allah ya kawo walwala da kwanciyar hankali da zaman lafiya Allah ya kawo mana dimbin arziki da yalwa da kwanciyar hankali ya kare mu ya kare dukkan ƴan musulmi daga dukkan bala'i da masifa da tashin hankali a ko'ina a cikin duniya muna roƙon Allah madaukakin sarki da mu da ke nan da waɗanda ke kallon mu ta satellite da kai tsaye da wanda ke kallon mu ta ko'ina muna roƙon Allah madaukakin sarki da masu sauraron mu gidajen rediyo duka Allah ya sanya mu kowa albarka Allah kuma ya biya mana buƙatocin mu baki ɗaya akwai ɗaya daga cikin wanda ke ɗauka karatun nan a kai tsaye wanda suke yaɗa shi ana cikin yi yanzu kana iya gani mahaifiyar shi da ƙannansa sun samu matsala ta rashin lafiya suna fama da masassara kamar yadda ya faɗa mai tsanani kuma dama ba daga nan cikin gari yake tahowa ba daga jibiya yake zuwa kullum a yi wannan karatun da shi ya ɗauka kuma ya yaɗa shi ya tafi yana aiki tare da jarida Hausa Post to muna yi masa addu'a Allah ya warkar da su Allah ya ba su lafiya
Allah ya warkar da su Allah ya ba su lafiya muna kuma addu'a akwai wasu rakaina da ba su jin dadi su ma da fama da rashin lafiya muna yi musu addu'a dukkan su Allah ya warkar da su Allah ya ba su lafiya Allah ya warkar da su ya ba su lafiya Allah ya ba mahaifanmu lafiya da matayenmu da ƴaƴayenmu da ƴan uwanmu da jikokinmu da surukanmu da malamanmu da dalibanmu saura dukkan ƴan uwa musulmi muna yi musu addu'a Allah ya ba mu lafiya ya ba su lafiya duk mai fama da wata rashin lafiya da wanda ma yake da lafiya Allah ya ba shi lafiya muna roƙon Allah ya yi mana dukkan matsalolinmu baki daya akwai wani bawan Allah wanda mahaifiyarsa kullun tana bibiye da karatun nan latijiya sunan shi lawal fiyaro ta sa shi da zo ya bugo man waya cewa da Allah a gaya mana da Allah a sa ta addu'a in an zo wannan majalisi mai albarka dan uwa duka mu sa ta addu'a Allah ya ba ta lafiya kafafunta da kyal take tashi tana fama da ciwon anyi dai ba gano matsalar ba tana ta fama to mune mata addu'a Allah ya warkar da ita Allah ya ba ta lafiya ta dade ta ce kwance shekaru akwai wani bawan Allah shi ma wanda yake tahowa daga mararaba ajiwa wani lokaci yake in sai mu har gida wajen karatu kuma duk karatun da za a sanya na gidan rediyo yana biye da shi na tije ne yana fama da yan matsaloli da suka dame shi musamman ma abin da ya shafi kwalwarsa muna yi masa addu'a Allah ya warkar da shi Allah ya ba shi lafiya Allah ya warkar da shi Allah ya ba shi lafiya matsaloli ne da kullun duka Allah ya yi masa akwai wani shi ma mai bin karatu tukan mu Zayyana Rafin Dadi wanda shi ma ya ce don Allah ta sha addu'a akwai wata matsala da ke akwai tsakanin shi da wasu mutane yana roƙon Allah madaukin sarki ya kauda musu wannan matsaloli da ke tsakaninsu muna roƙon Allah ya yi musu akwai kuma Alhaji Shehu na Hajiya Saude makwabciyata a nan unguwanmu shi ma ya yi mana test cewa yana yi mana addu'a da fata alkhairi kuma yana so ƴan uwa duka mu sashi addu'a akan bukatocinsa muna yi masa addu'a Allah ya biya masa bukatocinsa Allah ya yi masa matsalolinsa sannan akwai wata ɗaliba ta tun muna ina tafsira can bakin kasuwa masallacin Gambarawa Nurul Islam inda su Malam Aminu suke yanzu mata Abbani ita ma ta bugo mana waya ta sanar da ni kan matsalolin da take ciki tana neman addu'a ga ƴan uwa musulmi cewa Allah ya yi mata wannan matsalolin yanzu haka gidan haya take ta rasa yadda zai yi ta yi mata biya kuɗin haye kuma ga ya sun ba ta notice muna roƙon Allah ya sa mata mafita Allah kuma ya yi mata matsalolinta Allah ya buɗa mata akwai wata baiwa Allah da zo da ta je ta kai matsalolinta wajen iyalaina kuma suka sanar da ni suka kuma ma dai haɗa ni da ita ta faɗi matsalolin daga ciki akwai ɗiyarta ko ƙanwata da iyayensu sun rasu kuma tana neman yadda za su yi masa aurar da ita abu ya gagara kuma ne mata addu'a Allah ya sa musu mafita Allah kuma ya buɗa musu ya kawo musu hanyar da za su bi su aurar da wannan yarinya da sauran ma matan da ke tare da su wanda suke so samu su aurar da su akwai wata baiwa Allah ita ma ta same ni ta sanar da ni kan matsaloli dai na yau da kullun
gudun hijira ce daga bangaren wajen Kandawa cikin Batsari kenan local government an kashe mijinta an kore su daga inda suke ta samu ta dawo nan tudin yan lahidda tana zanne kuma barayi matasan nan marasa tausayi dan gidan da ta samu suka bata ta zanna suka shiga ciki suka sace tukunye da take dawo abinci suka sace murho Allah ya soyi abubuwan ga sunan jama'a wasu ba su ma da dadin hidi muna roƙon wannan baiwa Allah Allah ya sa mata mafita Allah kuma ya yalwata mata abinda za ta ci gaba da ta yadda rayuwarta da ita yayanta wanda shi wancan mamaci da ƴan ta'adda marasa imani suka halbe suka kashe akwai wasu bayan Allah Nasarawa waɗanda aka shiga su ma aka yi musu irin wannan ta'addancin mace ce mijinta bai nan ciki ta haihu sabon jariri ƴan ta'adda sun zo sun tafi da ita da wasu kuma jaririn sabo fil suka tafi da shi a Nasarawa cikin jihar Kano muna roƙo wannan baiwa Allah da wannan ɗan laƙuɓin jariri da suke hannu waɗannan marasa imani marasa tausayi wanda babu Allah ko kaɗan a zuciyarsu ya Allah ka kubuto da waɗannan bayi naka Allah ka sa musu mafita da bawan Allah da muka faɗa wanda Mahmud da Masanawa ya sanar da mu ƙanin matarsa a jiya mun yi magana shi ma muna roƙon Allah ya kubuto da wannan bawan Allah ya dawo gida wajen iyalinsa daga hannun waɗannan ƴan ta'adda marasa imani marasa tausayi wanda la yugadiruna sagiratan wala kabiratan min al'asam ba su rage zunubi ko ya yake in sun iske ko ya yake babba da karami duk yi suke ya Allah muna roƙonka kai ne mai ƙarfin iko kai ne mai cikakken iko Allah kai maganin waɗannan mutane inda duk suke ya Allah duk wani mai tallafa musu Allah kai maganin shi Allah kai mana maganin makiya da na ɓoye da na fili da mutane da aljannu da dabbobi da na kusa da na nesa wanda duk ya taho zai cutar da mu ko ya cutar da iyalinmu Allah ka rosa shi kafin ya iso ka kare mu daga sharrinsa ka maida mai makircinsa ka shagaltar da shi ga kansa ya Allah muna roƙonka ko muna godiya gare ka da yau ka kamu rabin Ramadana daidai guda 15 mun gode ma ba ƙaramin ni'ima bace ba kai mana ya Allah wata hayya kai 15 daidai to muna roƙon Allah ya ba mu ikon kammala shi lafiya wa'anda rashin lafiya ba ta basu ba suka yi azumin nan ya Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya don su ida abin da ya saura su samu falalar da kowa yake samu wa'anda ka karbi ransu cikin Ramadana ko kafin Ramadana da bayan Ramadanan nan da mu da su duka muna roƙonka Allah ka sanya mu cikin rahamanka gaba ɗaya ya Allah ka sai na yi da bayan ka suke har yanzu na ƙarancin kuɗi da babu kai da kuɗinka har yanzu ba ka yi hidda abin da kake so sai yadda aka yi da kai kuma kuɗinka ne ya Allah mun ga sassabci don kai muka roƙa ka sassabta ba wani ya sassabci ba kai ne ya Allah muna roƙonka ya Allah ka ƙara sassabta mana Allah ka kawo mana sassabci yadda kowa zai samu walwala da kwanciyar hankali wanda duk ka ɗora masu nauyin ta yadda jama'a ya Allah ka cusa masu tausai da hangen nesa ko da ba su so
Allah ka sanya musu hangen yanayin da talakawa suke ciki sassabta ma al'umma koda ba su yin sanyin haka inda suke da son su yin Allah ka karowa musu su yin inda ba su so Allah ka tursasa musu su yi ko ba su so ya Allah mu duka mabukata ne kowa na da ne yana nema wurinka muna tsananin bukatoci wurinka bukatoci daban-daban wanda ba su karewa kullum mu masu nema ne wurinka ya Allah har da ka saka mu cikin aljannarka ya Allah mu duka Allah ka biya mu kowa bukatarsa Allah ka biya mu kowa bukatarsa da wanda ya ce da wanda ya rubuto da wanda ya otes da wanda ya bugo waya da wanda ma bai ce ba duka Allah muna roƙonka ka biya mana bukatoci mu baki daya jiya karatun jiya mun yi magana kan hadarin bin bokaye da yan tsubbu lokacin da daga sadda aka sanya karatun a gidan radio ko gidajen radio da kuma television har zuwa yanzu wato daga wajen karfe 4 nan ne kawai na rabi da amsa waya ta mutane wayoyi kan matsalolin da suka shahi sihiri kuma dimbin jama'a da yawa sun yi addu'a sun yi mana addu'a kikkiawa kuma na ji dadin addu'o'in su arai da gaske ni ma ina musu fata alkhairi kuma ina musu addu'a babu shakka wata matsala ce da ta addabi mutane da yawa ban fahimci ko da yake dama na san akwai matsala sosai amma dai yadda aka yi ta bugo waya aka hana numa sakat kuma alhali dimbin mutane suna so su yi magana da ni ma ba hali don babu waye hannunsu to waɗanda suka samu waye suka yi ta bugowa to ya nuna matsaloli da suka addabi al'umma da dama kan wannan muna addu'a ga wani bawan Allah shi ma mai bibiyar karatunmu kullum ne muna addu'a kullum ladanin masallacin labotar kamala abdullahi wanda yanzu kwance yake bai iya komi yana cikin halin rashin lafiya muna yi masa addu'a Allah ya ba shi lafiya Allah ya warkar da shi shi da kansa yana gama jin karatun ya bugo mani shi ma din ya ce tun yana yaro akwai wani abu guda da ya afku wato wanda wani ya masa sai ya ji na yi bayanin cikin abubuwa da ake na nau'i na sihirin takhayil sai ya ji na taɓo irin wannan magana cikin bayanin da na yi kan sihirin wato daga cikin sihirin takhayil dama shi sihiri ne da ake ta yadda hankalin ka yi ma wani abu daban an fahimta ka ga abin kamar shi ne zahiri amma ba shi ba ne ya ce wata rana suna a ƙauye dama shi Allah ya samu shi yana son malamai tuni kuma na san wannan yana da son masu malamai kuma wanda suka san abin da suke gurgudo domin ko can baya yana lafiya ko da yaushe kan zo nan masallaci wajen karatu da sauransu to ya ce tun da ya taso dama yana ƙarami haka yake ai ya zama na tijo wani ya gan shi sai ya kirawo shi sai ya kama hannun shi sai ya kalli hannun shi sai ya ɗan yi mulmushi sai ya rubuta mai wani abu ga hannu wasu rubuce-rubuce ko da ya kama hannun haka ya ja ya ɗan ja haka kamar ya sharce bayan ya gama rubutun hayaƙin da ya tashi wurin sai da ya tada ma kowa hankali hayaƙi yadda ƙasa an kunna wuta hayaƙi ya tebuce su ya ce amma sai wannan mutumin ya ce mai to kai wani bala'i ne tare da kai yanzu nan Allah ya taimake ka ma yau mun haɗu da ba a san yadda abu zai afku ba ce hankalin shi ya tashi sai ruga ya je waje wani malami ya ce kaji kaji sai ce ka rabi da shi kwantar da hankalinka ɗan damhara ne masu sihiri ne ɗan damhara ne an fahimta ya ce to kawai tun da duk wanda tsoratarwa da wancan yi mani
sai hankali na ya kwanta tunda malamin nan na yadda da shi ya ce dan da fara ne shi ya kawo mana wannan kissan ne saboda abin da ya ji jiya na karatun kuma saboda yadda ake ta kokarin farkar da mutane kada waɗannan ɗan da fara su ci gaba da ɗaukar hankalin su muna roƙon Allah madaukakin sarki wanda duk yake cikin wannan hali na bin ɗan tsubbo da tsubbanci da bokanci Allah ya shirye da shi ya daina me yin kuma Allah ya sa shi ma ya bari Allah ya shirye da kowa mu duka Allah ya shirye da mu bisa ga hanyar aljanna ya kare mu daga bin hanyar wuta babu shakka tsubbanci da bokanci hanya ce da ake tafiya wuta sak ba remedial Allah ya kyauta Allah ya kyauta Allah ya tsare mu kuma in ba manta ba jiya mun tsaya kan aya ta 165 ina ji haka ne ko yau za mu tashi kan ta 166 haka ne ko na tabsin a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب نعم فالله ملوكي سركي يتشيغ بعد بيان دي كراتون جيا چكوان كراتون جيا فأكا تشيغ من الناس من يتخذ من دون الله أندادا لكا تشيغ متاني أقوانا نسكي لكوان wasun wanin Allah su mai da shi gunki suna bautar shi yuhibbunahum ka hubbillah suna son su suna girmama su kamar da suke son Allah ma'ana kamar da suke son Allah haka suke girmama waɗannan in Allah ya ce abu kaza haram ne za ka ga mutum ya nisanta to haka su ma masu bin tsubbu a zaran sun ce masa kar ku yi kaza sai su bi in sun ce ku yi kaza su yi in sun ce masa abu kaza haram ne daga nan ya haramta koda kawai Allah ya halitta shi misali nan tsubbu ya ce ma kaka karasa turare to bai karasa shi a ga turare ai halal ne ko idan ya ce ma kaka karace naman kaza to ba garaci shi kenan kai ban kwana da shi kaga naman kaza ai halal ne ko kaka karace naman akuya ko sanuwa to bai karaci yana girmama su kamar yadda yake girmama Allah akwai daga cikin mutane masu irin wannan halin amma walladina amanu wa ashaddu hubban lillah wanda suka yi imani na hakika suka tsaya ma Allah ba su tsubbanci ba su bokanci ba su shirka ai sun yi tsan Allah fiye da kowa dan su sun karkata ga Allah ko ta wani hali suka waɗancan akwai wani abu wanda in ya taso sai su karkata ga kuma kansu da kuma abubuwan da suke bauta sai su watsar da su su koma ma Allah an fahimta akwai yanayin da ka shiga ciki ko an ce ka kira wurin Allah ma baka fara kira kamar yadda aya ta tabbatar idan suka hau jirgin ruwa wai zaraki mun filfilke da'u Allah mukhlisina lahu din sun hau jirgin ruwa suka ga an shiga matsala iska ya taso iskan na bugawa hagu da dama jirgin ruwan ya shiga wani yanayi yana tangal-tangal za su nice to lokacin sai kaga sun kira Allah suna matsarkake ibada ga Allah shi kadai da Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila albirri barri amma yanda Allah madaukakin sarki ya tseratar da su zuwa ga sarari zahum mushrikun sai kaga sun koma suna shirka suna hada Allah da wani walam yara alladhina zalamu to wadannan da suke zalunci da a ce za su ga idza rauna al'azaba yayin da suka ga azaba Allah kirikiri to da za su ga irin masiha azabar da Allah zai musu da su san cewa annal quwwata lillahi jami'a ai karfi gaba ɗaya na Allah ne wa annallahi shadidul azab kuma Allah mai tsananin azaba ne ga wanda duk ya saba mashi an gane ko Allah kenan idan ya kama wanda suke shirka da wanda ke rukon waninsa su ki bauta mashi yadda ya kamata
to lalle za su gane lalle Allah mai tsananin kamu ne shi yasa wani wurin Allah ya ce inna akazahu alimun shadid kamu Allah mai radadi ne ko mai tsanani ne wani wurin kuma ya ce inna rabbaka labil mirsal Allah yana nan madakata duka gama kewaye-kewayenka akwai inda za a damke ka kamar mutum ne yana kiwon kaji ka zo kai masa katan wuri wanda ya kusa kai girman wurin nan ka zuba kaji ciki ai ta ba su abinci in ta dankara da gudu daga nan kayan ta kai karshe har ta gaji ta kwana ko to amma radda dukka tashi kama su za su tsere ma ai ba su tsere maka da ka shigo kawai sai kai chapka to har gara ma ka za ita kana iya zuwa ka rubce ta tai gaba da gudu ka rubce wata ko to amma shi na Allah kai da akai ne kamowa kai za a kamo da an tashi har yanzu ba taba kaddara za a kashe wani ba aka kashe wani hasali ma don cika ikon Allah da kuma yadda Allah yake nuna ma bayi ba wanda ya gagara sai mutum kamar 15 ko 20 sai su shiga mota sai ai wani accident sai ka gaba wanda ya hita duk sun mutu sai kuma su shiga da san mota iri daya kira iri daya ko kila wannan motar ce ma aka tada sai a sake wani accident din sai ka ga bakwai sun mutu ciki wasu sun karairaye wani kuma ko kwarzani bai ba amma duk abin da aka yi da wadannan an yi da shi amma shi ko kwarzani bai ba wa kashe waɗancan ya ba waɗancan Allah ne su ashe kun ga kenan shi Allah daban ne jama'a wanda duk ya tashi kamawa sai ya kama shi in ka ga in kyale ka ba ne haka ba dama amma da Allah ya kiran ka to sai ka tahi kuma wani abu na Allah shi Allah ba ruwan shi da wane saboda wane ba za kyale ka shi san ya sai ka gama ce da ciki sai ta haihu sai ta mutu ta baddiya ko dan in tausayawa za a yi misali ai kaga sai abbata ta shayar da dan ko da yayi ko amma al'amarin Allah ne masu kissa suna ba da kissa wani bawan Allah da Allah ya daga darajar shi cikin daji uwarsa ta tafi da mijin namun daji suka kashe mijin aka bar ta ita kadai da ciki da wata tara cikin kunkurmin daji ta yi hidan nan bayan ta yi shi ta ma suka zo suka cinye ta wani ya zo ya gitta wani bawan Allah ya ga jariri ga iyayen an kashe shi kuma yaron na ta kuka sun kyale shi sai yake tunanin ya za a yi ko kuma wannan yaron ya za a yi shakau to kuma Allah sai da ya tada shi ya koyi mai arziki har ma ya ba shi mulki shi wannan yaron so Allah kenan jama'a Bahaushe yana cewa zakaran da Allah ya nuha da cera ko ana ruwan mazuru da shahu ai sai yayi ko san yadda mazuru da shahu ba su sabta wa dan cakoko sai wani musu ganshi ba mayuwacin mazuru da mayuwacin shahu amma in Allah ya nuhe sai ka kai to sai ka kai ba wanda ya sai tsaye da kai an fahimta su shi yasa duk abin da muke mu dogara ga Allah jama'a bi rabbika thiq la bil ibadi fa innahum bita'un wa in azlama al khatab kai dai dogara ga Allah babayi ba bawa ba abin da zai ma tsaya mu Allah mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbu wanda ya dogara ga Allah babu shakka Allah ya isa masa shi ne Allah madaukin sarki yake ce mana iz badalun min iz qabalahu wannan iz din badali ne na iz din baya can
idh tabarra alladhina tubi'u katana yayin da waɗannan da aka bi za su kakkabe hannunsu ar-ra'sa shugabanni da aka bi wanda suka sa mabiyansu suka yi ta yin shirka mabiyansu suka yi ta yi musu da'a wajen saba ma Allah to sai su aje gaban Allah sai su kakkabe hannunsu ay alladhina ittakhazu andadan wanda aka rika kishi ya Allah yuhalluluna wa yahrimun in sun ga dama su ce ma abu kaza haram ne in sun ga dama su ce ma abu kaza haram ne halal ne ba ruwan su akwai irin waɗannan wanda kawai sai su bige iska sai su haramta ma ko kuma abun haram ne halal ne sai su haramta ma shi ba ruwan su su to yayin da za a je gaban Allah sai su ce Allah ba ruwan mu ba mu maka sa su ba su dai suka ga dama suke yi kawai min alladhina taba'u ga waɗannan da suka bi su sai su kakkabe hannunsu daga gare su ayya la taba ankaru idlalahum sai su yi musu cewa su suka batar da wa'ancan wa qalu su ce ma arlanakum ba mu maka halakar da ku ba ku dai ku halakar da kanku kama fil furqan kama yadda aya ta zo cikin suratul furqan aya tana cewa yawma hashuruhum ma ya'buduna min dunillah fayaqulu antum adlaltum ibadi haula ya amhum dallu sabil katuna yayin ranar da zamu tattara su da wa'anda suke bauta wanda ba Allah ba sai mu ce musu ku manya ku kuka batar da bayina kuka sa su ka rika saba mana suna yin shirka dan yi muku biyayya koko da kansu suka bace sai sai subhanaka ma kana yambagi lana an takhudha min dunika min awliya sarki ya tabbata ga Allah gare ka ya Allah ai ba ruwan mu mu ya zamu rike wannan ka masoya ba ruwan mu Allah ba mu bane ba ba mu ka batar da su ba ma adrannahu ba mu ka batar da su ba su suka batar da kansu ya Allah su kuma mabiyan sai ce ƙarya kuke ku ne ku ka samu haka za a tayi dai wannan je wannan shi yasa jama'a tun yanzu ka sama wa kanka mahita batun ka bi wani ka saba wa Allah ba ta taso ba batun kai wani abu na saban Allah dan wani ya ji dadi saboda wasu kudi da yake baka ko wani abu da yake ma ba ta taso ba batun ka fasa ibada dan ka dada da mu wani shugaban ka ba ta taso ba da an kira wa sallah ka ce mai ranka yarda da an kira sallah za mu ta yi masallaci wasu akwai wasu shugabanni waɗanda su ba su yi ta sallah in ya ga dama sai ya haɗa zuhur da la'asar magariba da isha'i kuma da ka tashi kai ta kai da ke ƙasa pa ko wani abu sai ya latsa garaurawa kai ka yi kowa sallah ne ka ce ina ka ta yi kira ka ba ka na ranka yadda ya sallah a kira ka yi sallah mu ba musulmi ba ne ba tun da ka gaban tashi ba ka saurarawa sai na tashi to kai awa kai ka halitta shi kai ka halitta shi da zai ki zuwa sallah ya jira ka don haka in lokacin sallah yake ka tai sallah ka tafi ka yi sallah kar ka saurara mashi iyaka ka leko ka ci ranka yadda za mu taimu sallaci shi kenan an gane shi in ya lalace bai fita sallah to kai kakka lalace ka biye mai ka kibin Allah an fahimci wannan dan wallahi da an je lahira sai ka cine mai albarka ya cine ma ko ba ka ba ka cine mai shi ya cine ma ka la'ance shi ya la'ance ka dan wannan shine halu ahlin nar halin yan wuta kenan yal'anu ba'dhum ba'da sashi su zai daga cine ma sashi sashi na zagin sashi sharrin ka biye mai wani ka tai wuta kenan gara ka bi Allah ko ne ya ji daɗi ko kai ya ji daɗi ala sawa duk ɗaya ne an fahimta Allah ya sa mu dace Allah ya sa kuma mu gane la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq tun cikin hadari ya kawo wannan hadisi ne ko yawa wannan kenan shine kaga wato sai ce ya Allah mun ba muka halakar da su ba babu ruwanmu
shine Allah madaukakin sarki yace wa qadara aula azaba lokacin kuma sun ga azaba wa taqatta'at bihim al-asbab duwani dalilai da zai sa a kima su azaba ya yanke duwani da suke takama da shi wanda zai iya magana a kyale su babu shi a lahira don maganar lahira ba duniya bace jama'a wa taqatta'at bihim al-asbab ay tabarra'a bihim al-asbab أي الوصل التي كان بينهم في الدنيا الله قد كي كانوا وصل الدنيا ذاتينك باب يتشن لاهرا فيعترف الرؤساء بدلان ما كانوا يدعونه في الدنيا شواغبني سيسيتو هيلي سيتشي سو ابيندا سكي تشيوا اي تشن دنيا ga wadannan talakawa ba ma su suka ce ba wai da wannan ilayhi min furul kufr wad dalal abinda suke sa su na fanni fannin kafirci da banna duk sai ce ba su suka sa su ba kamar je da muke ba da misali wanda ke yaran yan tsubbu da yaran bokaye da za su ruwa su ce ku je ku yanko kan mutum ko ku je ku yanko halshe na mutum ko ku je ku samu mani anta ta matacce ko zuciya ta matacce wanda ya riga ya mutu yana da wani tasiri bai da shi shi yasa sai su ebo zuciyar matacce sai a taho da ita sai a yi sihiri yadda wancan mataccen mai iya komi shi ma wannan zai kuma bai iya komi shi da matacce duk daya an yi amfani da zuciya ta matacce an mashi sihiri an fahimta Allah ya kyauta sharrun bokaye da ƴan tsubbu ba karamin bala'i bace ba bisa sararin duniya Allahul musta'an to sai an je lahira sai ce ai ba su ka sa su ba su ba marun su boka hito da yaran boka dan tsubbu da yaran dan tsubbu wan san yawanci wannan malaman na tsubbanci da kuma bokaye wanda ke cewa a ciro wani sifiya fad na bangaren jikin mutum ba yawanci suke zuwa su yi ba yara suke sawa ba suke sawa ba an gane yara suke sawa duk wani iskanci da zaka ga an je an yi da wani rashin tausayi wa za a samu marasa imani sai a ce su je su a biya su wani lokaci kai in ka je ka kai kukan ka ce yace ma a kawo jariri ko a kawo jaririya ko muna son zuciya ta matacce ko kuma zuciyar yaro karami to zaka ce kai malam ko kai boka sun yi cewa ma malam ba su cewa bokan a ce to ya za mu samu wannan sai ya ce in baka da masu iya ba mu muna da su shi daga nan tsugunne duk wani shege ya san shi wani lalatacce ya san shi wani marar imani ya san shi yana nan sai ya buga waya gabanka ya ce zuciya muke so ta yaro ɗan shekara kaza ya ce an gama za a kawo to nawa ne kuɗin aikinku su ce kaza za ka biya mu yace to kai kaji ka yadda su kawo shi kuma wannan lalataccen mai neman matsayi ko mai neman lalata wani ko mai neman kuɗi don ai su kenan ke sa ana yin wannan abu wannan su kadai ne ko kana son ka lalata wani ko kana so ka samu maciyatan kuɗi maciyata kun san akwai kuɗi maciyata ko to maciyata ko kana son ka samu maciyacin mulki shi ma akwai mulki maciyaci ko yawwa to kana so ka samu mulki maciyaci to sai ka ce za mu yi ya je ya kawo za mu bada wani ma wai sai an yi taɓargazai an kaso mutunan an tafka ɓannai sai ga wani ya bi goma waya a karama kalla Allah wani abu ne muka yi abin yana tada wani hankali shekara kaza kenan dan Allah koya za mu yi Allah ya haifa mu ka ce menene kai a karama kalla abin yana da wahidi sai to Allah dai bai abin nan in kuma menene hidima da ta ce ma wallahi wani mugun malami ne ya sa muka wakaza ko wani mugun boka ya sa muka ciro anta ta kaza wani ma sai ya ce ma ranar wanka ba boyan cibi ka ji abin da wani mugu ya sa muka yi shi ne muke tunanin ya zai Allah ya haifa mu wannan suna nan da yawa jama'a
in ana hidaya bin kai inda imanin ka sai ka kaman bai yiwa to kaman yadda wani malami yake fada yace akwai wani da yake neman kujera kujera ce kawai ke nema ta federal ta siyasa dan ya ci zaben ko yana sama ma yake gudun ka aka da shi yana sama za a yi zabe na biyu yake gudun ka aka da shi yana so ya rike kujerar shi kujera je ba ta tsiya ba da yaji wajen bokan yace mishi sai ya kawo maniyin uwa tai koshi kasan iska ne bokan nan wannan ba ƙarana ba yace to za a kawo yaje ya haye wasu arm robbers suka iske uwa tai kajira na tace malam na ƙarshe dan iskan ƙarshe kenan suka yi mata fyaɗe suka ebo suka kamai da yaje ya kai malamin sai malami dan tsubban da koboka da ya kai mai sai yace to wannan kahini bala'i Allah ya kiyaye ba ne yi ba komi wannan da kai ma ya ishe ka je ka ai dama akwai irin shi ai akwai wanda dama ya hishe dan ciya mutum ne amma ya hishe dan shedanci shi yasa Allah ya ba mu kayan su alaramma ka gani Allah ya ce kamar salin shedane zakalin insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbul alamin karshen suratul hashr fa kana aqibatuhuma annahuma fin nar khalidain fiha dhalika jazaa'uz zalimin Allah madaukakin sarki ya ce kamar shedan ne da yazo ya tura dan adam ya ce mai kafirce sai ya kafirce yayin da ya kafirce ya ga ya shiga cikin wani yanayi sai ya ce to ba ni ba ka kuma inni bari'un minka ai ni ka hi karina inni akhafu Allah ni kaina Allah nake tsoro ma abanka ya hi abin nan kun san wato idan dan tsubbu ya kai ya kai in boka ya kai ya kai ya shiga cikakken cinan ne da ya samu lamba ta cinantaka aka buga min stamp to shedan ma ba yake bin shi yana ran kai dade yana ran kai dade ina gaisuwa yo ai ya hin shi tsiya da haka da shedan ya zo sai ya ce ran kai dade oga ya zama ogan shedan Allah kyauta Allah shi kyauta ogannin shedan suna nan da dama yanzu suna yawo gawawaki ne inda ana bi yadda Allah ya ce duk gawawaki ne ke ta yawo hululu sun isa yanka na yadda Hajjaji bin Yusuf yake cewa to su ru'usan ne kada aina at wa hana qatauha to amma man sahibuha ba a sani ba kawuna ne sun isa yanka lokaci yankan su yayi wa ya kamata ya dace su Allah kada ya sani tunda muran Najeriya su ake girmama su ake darantawa masu irin wannan duk wani gagararren kahiri da ya kai matuka wajen tsahi sai kaga shine ranka ya dade har security ake saban mashi na musamman kuma sai kaji suna cika baki suna cewa mu in muka ga dama akwai wanda ya ji gidan radio da kunne na yana hidin wani abu nashi yace mu an kawo mu karan mutum dama za mu ba wanda ya kawo karar rabi so kake mu lalata shi ko so kake mu kashe shi ko ko so kake mu bar shi ga yanan sarrin duniya ya ta yawo bai yi amfana ma kai shi komi abin duk da mutum ya zaba sai mu ce to ka yarda alhaki kanka ka ji lalataccen ƙarya kake yo ai ba magana ka ce ya yarda alhaki kan shi da kai da kai da shi duk wata kuka nuha kuma wallahi duk wanda ya yi ma wani wannan da saurari ƙarshen shi daga yadda Allah zai yi da shi wallahi sai ya lalace duk me wannan sai ya lalace an gane duk da kake ganin su wata tsiya to kamar yadda ɗan ana cike cewa ka san mutum ba komi ne ba an yi kira ya kasa kira ya kasa me yake cewa ya ce dan ran mutuwa sai ya lalace an yi kira bai amsa kira ba
dalar mutuwa sai ya lalace ko ba kai ke ba to duk wanda ke tsuggu da bokanci yake cutar da bayan Allah irin wannan to wallahi ba sai ran mutuwa ba kahin mutuwa ma sai ya lalace ya ishe ku misali je mun ba da misali da wani bokana amma bai sha ba fa hal tara lahum min baqiya kana ganin sauran su sai da wasu bi an gama da wadancan ire-iren su akwai wadanda mun je aiki haji da su ba ɗaya ba biyu ba amma ni so ɗaya na taɓa ganin wani daga cikin su ya je makka ya shiga cikin harami da sun zo dama daga gidansu na alhazai da aka aje su sai jarwal share mansur can suke gama hidimar su su dawo amma ba su zuwa ko ka ga wasu sa harami za su tahi su abin na da lokaci yayi za a shiga 8 ga wata sai su disappear tun 6 ga wata ba a ƙara ganin su sai Allah zai sun fara dawowa a ai dama ya zai mutun na wannan ciyayi kuma ya samu harami ya ce labbaik Allahumma labbaik ai ka san bai yiwa kai akwai mata da ake ba da kissar ta kaje ga Ka'aba mutane na cewa ga Ka'aba na cewa ta bata ganta ba ta kasa gani saboda bala'i mala banna da ta girba iri-iri mun sha tahiya da alhazai da an kama hanya harami aka ce an zo haramin makka sai mutum ya haukace bai iya shiga to kai ka san in ka bincika akwai magana gawa ta kama mai wanka kai ka san da magana tun da kaga ta cafkai ka san akwai wani abu in ji bahaushe ko gawa ta cafki mai wanka kai ka san da magana ciyar da aka tafka Allah kaɗai san iyakarta Allah ya kyauta to shi yasa jama'a mai wannan abu ya mazai ritaya ya tuba ga Allah tubu ila lahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun kahin a cafki mutum ya mazai ya bari wallahi bala'i ne shi yasa tun jiya gaje yana ta kira ga masu tsubbanci da bokaye su yi maza su bari masu zuwa wurinsu wallahi su yi maza su bari ku bari ba alheri ba ne bala'i ne ba alheri ba ne duk abin da Allah ya nihi za ka samu za ka same shi abin da duk Allah bai nihi za ka same shi ba ka samu shi iyakarta kenan kuma kafirci da tsubbanci da bokanci ba abin da zai ƙara ma sai nisanta Allah da kuma nisanta da matsowa ga hallaka Allah ya kyauta shine ka gane muke Allah yake ba misali da waɗancan cewa da an je suka haɗu gaban Allah sai su rika cewa Allah ba ruwanmu mu ba mu muka sa su ba mu ma san sun yi ba su kubuta da su yayin da suka ga azaba gaban Allah madaukin sarki komai sai yanke duk wanda kake tunanin zai iya taimakon ka bai iyawa ta kanshi yake don an je inda ba wanda ya isa wani abu sai Allah kadai sai Allah ya ci gaba ya ce وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم نعم وما هم بخارجين من النار وقال الذين اتبعوا sai su waɗannan da suka bi waɗancan sai su ce gaban Allah law annana karratan kai da ma a ce zamu samu komawa duniya naj'atan ila duniya da zamu koma duniya fa natabarra'a minhum ma mu kubuta gare su almatabu'in wa ancan da muka bi kamata bada umminna kamar yanda yanzu gaban Allah su zo sun ce wai ba su suka samu ba kaga wannan laudin nan litamanni ita lau dan guri ne an gane dan suna gurin dama a ce hawaye na ai ita da na sani keya ce ko ba haka ba daga baya take in ji bahaushe tun nan ya kamata ka kauce ma dan tsubbu ka kauce ma boka
wato akwai wani mutum yana yana ta yawo cikin garin nan ba lokaci ne wani lokaci in muna tahiya za mu wuce nukan gwada maya da shi yaro ne na bokaye ya haukace yaro ne na bokaye ya haukace ana naina ta yawo cikin garin nan in ka ganshi yanzu sai ka tausaya mai tun nan duniya ya shiga matsala kuma haka za a mace in ba Allah ya nifai da rahama shi ba dan tana da yabe mutu ba ita rahama Allah baka iya yanke mutu Allah kada ya sani in ya so yana iya kuma ba shi lahiya sai kuma ya sa shiryu tunda na san wannan in ya warke yanzu bai ƙara koma ga wannan ba inda zai warke yanayin da yake ciki inda zai warke da bai ko ka ce je tsubanci ko ya zama yaron dan tsubu ko boka ko ya je ruho wani abu wajen rihar-rihar nan da dako wasu abubuwa da sakowa cikin rijiya ko cikin masai dunnan wasu daga nan suke haukacewa ko wajen ebo wani abu ga matacce wani wa yana cikin kabarin shi an mai sutura an rihe shi kai saboda tsabarin shi imani ka je ka hosa kabarin wani ba wani abu ake yankuwa ba a hosa kabarin ake a je a kai layon a sa cikin likkafanin sai a haɗe da matacce a mai da rihe kamar yawanci waɗanda suka ibi kuɗi suka lugasa ta suka yi banna aka taso su gaba kuma za a kama an gane suka ibi biliyoyin kuɗi ko miliyoyi to sai su je sai su samu wani ɗan tsubu sai ya je sai ya haɗa musu ire-iren wannan abubuwa sai ya ce to a samu sabon kabari a fasa a je a rihe a sa cikin likkafanin shin wannan da aka sa zai dawo duniya to haka nan wannan magana kuɗin an ba su kenan ba a ƙara tanka su ko ina aka kai ka an gama ya ƙare daga nan ba a sake ta da su sai lahira inda ta da su ya yi bala'i gara ma duk abin da za su yi mana a sallame ka ya yi sauƙi wallahi an ka kuskura aka je lahira nan ka shiga bala'i nan ka shiga bala'i amma duk abin da za su yi mana a sallame ka ya yi sauƙi Allah ya kyauta Allah ya kyauta to kun ji irin abubuwan da wannan mugayen ke yi marasa tausayi to shi ne an je lahira su da suka wanda suka yi musu biyayya suka rika sa su suna yanko kayan mutane da wanda suka sa su kafirci da wanda suka sa su saba ma Allah to wanda aka sa din idan suka ji waɗancan da suka sa su gaban Allah sun ce su ba ruwansu ba su ma sa su ba su ma san akwai su ba su ce kai law anna na karratan da a ce za a koma karra bi ma'ana raja'a kenan amma yadda ce yake cewa qalu tilka izan karratun khasira an gane ko karra komawa kenan kamar yadda Umar bin Al-Qais yake cewa yana yaba dokin sa inda ya wani baiti wanda ya gilgiza duk wasu masu fama da fasaha na lokacin ya baiti guda ya yi dokin sa to sai da ya kai ga kowa ya jinjina mai wani mai takama da fasaha halshe sai da ya jinjina mai kan wannan baitin da ya ma wannan dokin ya ce mukarrum mukarrum muqbilun mudbir ma'an kajin mudi saharin hatta husaini min ali an gane ganin sai ya ce mukarrun mufarrun ya danƙala da gudu kuma ya dawo baya gaba ɗaya lokaci guda ma'an an gane sai amfani da kar na mukarrun mai dawowa ne gaba ɗaya ya waru bas ya zo inda ka sashi kuma ya danƙala da gudu nan take kuma ya kwana nan take ya dawo inda ka aje shi so kaga wani abu ne wanda an kai matuƙa wurin yabo ko yawwa mudubirin muqabilin ya huskance ka mudubirin ya juya baya ma'an duka yake yinsu sai ya tashbihi ya ce kadin mu da saharin hatta husaini min ali to ma'anar dai kar komowa kenan ka dawo ga abu
alu tilka idan karratun khasira aka suka ce wa qala alladhina taba'u law anna karratan fanatabarra'a minhu mu ma da yau sai mu kubuta daga gare su kama tabarra'u minna kama yadda mu ma suka ce ba su ba mu mu ma da sai da za a koma duniya sai su samu mu ce ba ni haba ina tun yanzu ya kamata ka ce ba kai an gane idan ana sa kabanna tun yanzu aka ce ba kai ba sai an je lahira ba yan je lahira ka shiga matsala ko da yanzu irin waɗanda wasu baragulbi na yan siyasa asa akwai baragulbi ciki wanda za su sai ma yara kwaya zo su baka yan kudi sai su ce amshon nan ga kudin kwaya ma ware su ake yi cikin kamfen akwai kudin yan kwaya da za a ware sai a sawo kwayoyi sai a ba su a ce jehwa in ya jehwa aka ga ya tsone idan sai a ce okay je ka dami dami kake so ya ce a sai takobi da galiyo da gorori sai a sawo a mika masu ba ya riga ya cakare ba ya tsone ido shikenan sai a mika mai sai kaga duk abin da ya gani sai kai mai sara kawai sai kai mai sara a lokacin wani ko uban shi ya gani yana iya sara ta ya dauka opposition ne dan opposition ne eh bayan sare shi a ga wannan ma har mamaki kuke ba kwanan nan ba cikin saulawa nan cikin katsina wanne ya sa tabarya ya mazge kishi ya koshi ya kare uban ko waye ba a'a abu ne mai sauki abu mai sauki ne yanzu oh to ilin samji ne aka dan saurawa ya kare to kowa da ina ne an yi mu ne makasudi abin ya tabbata ko bai tabbata ba to Allah ya sauke Allah ya kyauta mana kuma nan wajen to wurin ba hidin sunan unguwa tunda ba ku so nan cikin garin shi ma an samu wani can kwanan baya ba nisa daga inda muke ma ba sai na tona ba ko ba haka ba yanka uba nai ba an yi ba an samu ya je wa rijiya kwarai ka yanke shi sai rijiya akwai wanda kuma ya ya je iske oi ya yi shaye-shaye ya ci iske oi shaƙe ya ce ta hido kuɗi ya ta ce ba ta da su ya shaƙe ta ɗan uwa ne na zuwa ya kallai ya ga ya shaƙe uwar ta zaro ido shi kuma ya ɗauko taɓarya ya baje shiga kai ya faɗi nan somamme amma kuma da ta tashi sai ta yi ta zage wannan saboda ɗa ta ga an kashe wannan to irin wannan miki a wani rayuwarsu ai bai da wani amfani shi inda an ƙara mintoci kashe ta zai shi kuma ne ya zo kuma kowaye ka yin ka zo matakin da za ka ɗauka kenan kowane ne shi ne babban matakin da za ka ɗauka Allah ya kyauta sai an haɗa da addu'a yanzu kawai yanayin duk yadda kuke tsattacin shi lalacewar ta wuce yadda kuke zato adi Allah ya kyauta daga kuɗi shikenan mutane ke su yadda za su samu kuɗi suna iya na kusa da su ma yau mutum yake zuwa a haɗa kai da shi a saci uba nai ko a haɗa kai da shi a saci uwa tai saboda ya san uban shi na da kuɗi ya bada a sako oi shegen ko ba haka ba lalatacce na ƙarshe in kana neman lalatacce na ƙarshe ai wannan ne ko ba haka ba Allah ya kyauta Allah ya kyauta kai ka san waɗannan irin waɗannan su da ƙanshin aljanna ko ƙanshin ta ba su ji balle su shiga Allah ya kyauta wa qala alladhina taba'u law anna karatan man tabarra'a minhu kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratun 'alayhim haka Allah yake gwada musu kamar yadda ya gwada mu waɗancan tsananin azabarsa tabarra'u ba'dahum bi'adin وَتَبَرَّأَ بَعْضُهُمْ مِنْ بَعْضٍ سَاشِ كُمَا suka kubuta da sashi to rihimullahu amalahu masratu alaihim haka Allah ke gwada musu ayyukan su ya zama asara ce na dama ce akan su hasaratu aina damatin wato za su yi na dama akan su
amma hun bakar da minan nar kuma in sun shiga wuta ba su hita duk wanda ke wannan hali ya shiga wuta bai hita din mai irin wannan yanayi bala an zakara annahu la ilaha yubad wa yahallu wa yahrimu wa ya'muru wa yanha illa Allah to zamu ci gaba insha Allah sai mu kwana nan in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi kan wannan insha Allah abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladarsa wanda muka kuskure Allah shi gafarta mana marasa lafiya na gidan na asibiti Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ya tsare musu lafiyar su akwai wani bawan Allah cikin bayin Allah da muke karatu da sunan wanda dan sa yake fama da wutar shin lafiya muna roƙon Allah ya warkar da shi da ba shi lafiya Allah ya raba wannan yaro da ciwon da yake fama da shi Allah ya warkar da shi da sauran dai duka marasa lafiya muna roƙon Allah madauki sarki ya ba su lafiya mu duka Allah ya ba mu lafiya ya ba iyayen mu lafiya ya ba matayen mu lafiya ya ba yayayen mu lafiya ya ba jikokin mu lafiya ya ba yan uwan mu da surukan mu lafiya ya ba mu lafiya ya ba malaman mu da daliban mu lafiya wanda kuma suka rasu cikin waɗannan da muka lissafa Allah ya ji kansu ya gafarta musu ya Allah muna roƙonka ka kare mu daga dukkan sharri Allah ka sa mu fi karfin zukatan mu ka kare mu daga aikata duk wani abin da zai mana sanadiyar shiga wuta ka ba mu ikon aikata abin da zai mana sanadiyar shiga aljanna ya Allah ko ba mu sanye shi wancan kuma ko muna sanyi Allah ka sa karmi ya Allah muna roƙonka Allah ka ba mu ruwa ka ba mu damana mai albarka Allah ka ƙara sassafta mana zafin rana cikin wannan azumi da muke ciki ka kawo mana ni'ima mai sauki ya Allah idan zamu ci gaba da wannan bauta taka ba tare da mun shiga cikin kunci ba Allah ka kuma yaye mana ƙarancin wutar lantarki da ake fama da shi Allah ka sanya mu masu kula da wutar lantarkin nan da gwamnatin da lantarkin take hannunta ka sanya musu tausan jama'a da kula da haƙƙin mutane dan su yi yadda za a samu wutar nan cikin sauki kowa ya samu sassafci ya Allah muna roƙonka ƙarancin kuɗi da ake fama da shi a bankuna da jihon mutane da wuraren kasuwa Allah ka yi waɗannan matsaloli ƴan kasuwa da ke so su sana'o'insu ba kuɗi Allah ka buɗa ma kowa ya Allah wanda kuma yake cikin hidimomin shi ne da kullum Allah ka tsare masa ka buɗa ma kowa hanyoyin samu wanda ke da sana'o'i na ƙarfi suka rabi da samu saboda matsalar cashless Allah muna roƙonka Allah ka buɗa musu wasu hanyoyi inda za su ci gaba da sana'o'insu na halal yadda za su samu abin da za su ci su sha su kuma kai mu iyalansu ya Allah muna roƙonka ka azurta mu duniyar lahira ka kare mu daga talauci duniyar lahira ka kare mu daga yadda na sani duniyar lahira ka ba mu lafiya duniyar lahira ka rufa mana asiri duniyar lahira ka tsare mu daga azabar wuta da takabari ka kuma ba mu aljanna rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك